Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To al'umma, da farko dai zan ce salamu alaikum. Wannan bidiyo da nake so zan ɗan yi faɗakarwa ne dangane da wani bidiyo da na ga yana trending na wani, zan iya cewa da ɗan uwanmu. So amma ya yi converting daga addinin musulunci zuwa kuma addinin kiristanci. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin da sigar da shi wannan mutum ya zo da ita, kun ga bidiyonsa na zan sake muku shi. Da sigar da ya zo da ita, shi ya karɓi wai saboda ya yi karatu tare da kiristoci, sai ya ga riƙon amanarsu da kuma sauran ɗabi'unsu masu kyau ne, sai ya yi sha'awar wai ya yi kwambatin daga addinin musulunci zuwa addinin kiristanci. Da dai ba zan yi magana a kansa ba, so dalilin da ya sa zan yi magana akan wannan bawan Allah, sai da na ga wai aniyarsa ma burinsa shi ɗan uwansa yake ƙoƙari duk ta hanyar da zai bi ya ga su ma sun koma kiristanci sai ya bi. To shi yasa dalilin wannan nake so na yi wannan bidiyo. Allah ya sa bidiyon nan nawa ya je shi inda nake so, har ƴan uwan nasa za su gani su san yadda za su kare kansu, domin daga wannan ba ƙaramin ibtila'i ba ne. A ce a matsayinka na malam Bahaushe har akwai wani ra'ayi da zai ja ka koma addinin kiristanci, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mutum ya kai lokacin shi dai wannan bawan Allah sai ya faɗa, za ku ji daga bakinsa. Dan jihar Jigawa ne, an Kazaro local government. Ya ce ya yi bayani shi da suke da wani fasto na shi waye sai ya yi magana ne, suke cewa shi saboda zaman da suke na mutunci da me da karatu da suke yi a nan ya fahimci addinin kiristanci addini ne wannan a wajensa ya fi addinin musulunci, dan yanzu ne ya sami yanci bayan daga shigarsa wannan addinin. Al'umma dan Allah dan annaba dan yi share na wannan bidiyo domin sauran mutanen mu su ga sanyan da za a sanyan da za a avoid na wannan manufa ta wannan bawan Allah, domin manufa ce mara kyau kuma da sigar da yake bayanin sa, idan har mutum ba tsoron Allah ne da shi ba ko kuma yana da tauhidi zai iya kwambisin ɗin wannan mutumin ya je shi ma ya fada cikin halaka, domin halaka ce mai